DJ Sauti and the Big. Ko da na kira wayarsa na ji ta a kashe sai kawai na hau dokin zuciya. Ba a jima ba sai na ji an kulle min idanuwa na a ta baya. Bayan na yi jinkirin wasu lokuta ne sai na yi magana kafin na waiwaya. Mubashir ne wai ashe da buɗar bakinsa sai ya ce ina ganin ki a tun jiya. Raliya mu je ki raka ni wani waje amma ba na son idan mun je ki dinga nuna musu kunya. Da isar mu sai yasa aka zuba min lemo a kofi da biskit din nan Fantasiya. Sha nai ba ɓata lokaci kafin iftawar ido sai na ji har riski safiya. Maza hudu ne a cikin ɗakin duk da Mubashir wanda bai tsoron duniya. Daga la'asar sai a ce gari ya waye tambayar da nayi makaina kenan wai ko hankalin nawa ne suka juya. Ranar nayi kukan da ban taɓa yi ba har na fita gidan ban tsaya ba da tafiya. Sabo babban al'amari ne, ni da kaina na koma ne masa ta waya. Ba a jima ba sai na ji yanayin jikina ya fara sauya min tafiya kanta ta nemi wuya. Wai ashe na ƙaru ne daga 1 zuwa 2 ni ban sani ba har sai da naga likita muka yi 'yar jayayya. Duk da haka ban yarda ba domin a cikin hayyaci na ban taɓa kusantar ɗa namiji ba balle har ya ɓata mini tarbiyya. Basar da maganganunsa na ci gaba da hidindimuna domin ba na son abin a rai ya tsaya. Bayan mun tafi hutun ƙarshen shekara a makaranta ne na gun ƙanwar mamana domin yin hutun sallar layya. A nan komai ya fito fili ta sanarwa mamana duk abin da ke faruwa ɗaya bayan ɗaya. Muna asibiti mama ta tar da mu take sanar da ni an kore ni a makaranta gashi baba yana dawowa bisa hanya. Garin ya kika bari hakan ya faru da ke, ki faɗa min waye yau ya bar mu a ciki kar maganan nan take ta lauya. Auren ban yi shi ba, sannan karatun da ake so na yi shi ma bai samu ba. Wai shin wake da laifi tsakanin mahaifina da ni Raliya?